Ni ne naku Shamsu Suleiman wanda kuka fi sani da Shamodin. A yau ina tare da fitaccen mawaƙin nan, shahararren mawaƙi wanda ya suna a garin Abuja da Arewa gabaki ɗaya, ma'ana Dijamba. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Big bro, sannu da zuwa. Sunan shirin nan waye kai? So a cikin ɗan lokacin da muke da shi za mu ji wane ne Dijamba. So big bro, waye kai? Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A farko dai sunana Usman Aliyu wanda aka fi sani da Dijamba. To, Dijamba. Akwai wasu tambayoyi da nake so umma saboda masoya masu kallon mu da masoyanka wanda ya kamata a ce su san wasu abubuwa dangane da kai. Tambaya na farko, kana ɗaya daga cikin manya-manyan mawaƙan da ke garin Abuja. Kwana biyu mun ji kamar kayi shiru. Da yake faruwa ne? To, haka ka san akwai mutane al'amura na rayuwa komai ana bin shi dake ne. Duba da lokaci kuma da yanayin da ake ciki, akwai mutane da yawa wanda suke kira na da cewa sun ji na yi shiru ko makamantan hakan. Wasu kira suke, wasu kuma message suke yi, wasu kuma muna haɗuwa ya su tambaye ni a matsayin na yi shiru ko wani makamantan haka. So ba shiru na yi ba, ina nan na ƙoƙari ne saboda faranta wa masoya maza da mata. Ina kokarin kawo sababbin al'amura, akwai audio sababbi da suke zuwa kuma da videos insha Allah wanda nake kokarin kawo su don farin cikin masoya baki da su ban shiru ba gaskiya. To masoya kun ji daga bakin mawaƙin, ba shiru yayi ba, yana nan yana ayyuka kuma nan ba da jimawa ba insha Allah za ku ji sababbin waƙoƙi. Tambaya na gaba shine, akalla ka kai shekara nawa da ka fara waka? To gaskiya na yi shekaru da yawa, a karanci dai zan iya kai irin 13 haka ko 12. Wow, gaskiya ka daɗe kana waka. So tambaya na gaba, a matsayinka na mawaki celebrity, yaya kake ji idan ka ga masoyanka sun ganka sun nuna farin cikin su a lokacin da suka ganka? Yaya kake ji? Soyayya ta fans wani abu ne na musamman wanda Allah shi yake bayarwa. A duk yayin da ka yi abu na burgewa, ka ga masoyinka ya zo gurinka yana yaba ma ko kuma yana nuna shi masoyinka ne, dole za ka ji wani abu na daban. Gaskiya a yayin da nake ji, a yayin da masoya suka zo gurina suka nuna kauna ko suka nuna min soyayya makamantan haka, ina jin wani abu na musamman na farin ciki wanda ba zan iya misaltawa ba. Wato shi ne. So yanzu tambaya na gaba shine, a cikin waƙoƙinka wace waƙa ce ka fi so, wacce idan kana jin ta kana ji kamar wani ne ya rera, kana jin daɗi a ranka? Waƙoƙin ai suna da yawa. Amma sai dai kandamiya, kandamiyanka. Kandamiya na dai mai haƙuri. Mai haƙuri. Mai haƙuri. Okay. Mai haƙuri na gina ta ne, waƙa ne wanda na gina ta akan abubuwan da suke faruwa, nake nuna sai an jure ake nasara a rayuwa. Shi yasa nake son waƙan gaskiya. Gaskiya waƙar mai haƙuri ni ma na santa. Waƙa ce mai ma'ana. Idan baka taɓa sauraron ta ba za ka iya zuwa ka saurare ta kan yi. Waƙa ce wacce take gaya wa mutane komai na rayuwar duniyar nan sai an yi haƙuri. Ko kasuwanci kake ko aiki ko wani abu, sai ka yi haƙuri za ka cimma matakin da kake son ka cimma. Waƙa ce mai ma'ana. Tambaya na gaba shine, a cikin harkan waƙa wani irin ƙalubale ne kuke fuskanta a matsayinku na mawaƙa? Ƙalubale yana da yawa. Kamar yadda nasara tana da yawa, ƙalubale ma yana da yawa. Ƙalubale ba zan iya ce ma ga kala ƙalubalen da na fuskanta ba, amma suna da yawa. Zan boye su a zuciya, da wasu na ije su a raina a matsayin sirri na ne. Amma ƙalubale ai dole ko ma me kake dole ka fuskanci ƙalubale gaskiya. To wannan haka yake. So kai tsaye bari in tafi tambaya na gaba. Akwai matasa da yawa maza da mata wanda suke sha'awan shiga harkan waka. Wani irin shawara za ka iya ba su? Masu sha'awan su shiga waka matasa, shawaran da zan iya ba su shine, na farko dai sai sun rike haƙuri. Na biyu sai sun sa juriya. Na uku sai an yi biyayya ga iyaye da kuma duk abin da ya kamata wanda Allah ya hana ko wani makamata haka su kiyaye shi.
saboda gaskiya matakin farko dai haƙuri shine matakin farko. Idan baka yi haƙuri ba inda zaka ji. Kar ka yi nazarin, kar ka yi tunanin wai nawa zan kashe ko kuma na fuskanci kalubale kaza ko ina fuskantar masu abokanina, saboda farko ma mawaka duk wani mawaki wanda ka gani yana tasowa ko kuma ya shahara, tashin farko idan ya fara waka abokanansa na kusa da shi shine suke fara bashi matsala. Idan ya tsaya ya duba su to ba inda zai je. Za ka yi waka kamar latsi, wani abokinka zai ce haba wannan me kai, wannan ai hauka ne, wannan ba waka kake ba, wai ko ne wa kowaye ya tashi sai ya ce waka yake yi ko makamanta haka. So idan kai avoiding din wannan abubuwan zaka samu nasara a rayuwa. Shawara ta a gurin mawaka wayanda suke so su fara yin waka shine ku rike haƙuri, ku yi biyayya ga iyaye, sannan a yi ibada, shine matakin nasara. Shawara ta kenan. To mai shawara gaskiya wannan shawara ne mai kyau. Ko me za ka yi ka lura da waɗanda suke kusa da kai. Wasu za su kusance ka don cin moriyan kansu, wasu kuma tsakani da Allah za su kasance tare da kai saboda nasaranka. So duk wanda yake da sha'awar fara wani harka ko ba waka ba, sai kai taka tsantsan da waɗanda suke kusa da kai. Tambaya na gaba shine asalin kai mutumin ina ne? To ni asali na ni dan Kebbi State ne. A karaman abin nan local government na Kamba, bi ma'ana Dandi local government kenan. So shine a takaici. Okay, na san kana da masoya sosai a Kebbi State. Wani irin sako za ka isar ma masoyanka na Kebbi State? Sako na gare su shine ina godiya bisa ga soyayyen da suke nuna mun da addu'an da suke mun dare da rana. Allah ya bar kauna, ya bar soyayya, kuma ina tare da su 100%, masoyana maza da mata, tsofaffi da yara, dukan ku ina muku godiya. So masoyan Dijamba, babban mawaƙinmu, ɗaya daga cikin manya-manyan mawaƙanmu da ke garin Abuja da Arewa gabaki ɗaya, yana miƙa saƙon gaisuwan shi zuwa ga masoyan shi. Tambaya na ƙarshe shine waƙoƙinka da kake sakewa a yanzu, zamani ya canza, akwai platform da yawa. Za mu so mu ji wasu platform ne kake sa waƙoƙinka, saboda masoya waɗanda suke cewa sun ji Dijamba ya yi shiru. Za ku ji daga bakin shi a cikin platform ɗin da yake sa waƙoƙin shi, saboda mu je a bincika a ɗauko su domin nishaɗantuwa. Na farko dai waƙoƙina za a iya samun su a YouTube channel ɗina Dijamba TV, ko ka rubuta Dijamba Official, duk da iya samun su. A Audiomack kuma akwai Dijamba Official, sunan duk da iya samun su insha Allah, ba ni da. To masoya kun dai ji daga bakin mawaƙin. Waƙoƙin shi suna YouTube da Audiomack. To ga mai buƙatan waƙoƙin shi zaka iya zuwa waɗannan platform ɗin, zaka same su insha Allah. So a nan muka kawo ƙarshen wannan shirin waye kai. Ni ne naku Shamsu Suleiman, wanda kuka fi sani da Shamsuddin. Na gode babban yaya. Na gode sosai. Allah Shamsu.